ga dan iskan nan tafi gashi nan tafi bari nan zai isko ina nan yawa na kama ka malami nan ma har baka san abin da kamin ba to ya haka rabi haka ko ina tafiya ta ko suka ci mun ba kai ne kake zuwa kake wuce ko hajiyan budurwa ta muna hira ba wace budurwa ta mana budurwa ta muna hira da ita kullun kana wuce shin wace budurwa ta duk ta kare na ga alamun son ta kai wallahi son ta kai bayan da ba wace budurwa nan shi su mai wando kai wannan shi su mai wando me zai da nan kucaka ni wannan kucaka me zai da ita kai ni me zai da nan kucaka kai kaga mana dama dan ka zambace ni kake nuna nan kullum kene kai umma subhanallah mallan lahiya kai Allah ya hana wannan ka sa abin da hada da shi ka sa abin da hada da shi assalamu alaikum ka sa abin da hada da shi ainihin dai salamu alaikum salamu amma wallahi mallan ina jin nauyin ka ha wallahi ina baka wallahi ina jin nauyin ka ha me yasa kuke tada kai kuma nan kawai ina tafiya ta kawai ban sahaban saka ba kawai ram ƙarya kai ba haka nan wato ainihin dai me ya faru jama'a budurwa ta ka so kai ko malam duk gidanka kai ko ina wata budurwa ta gidan su mai wata kucaka wai ta ce ina son ko ni ban ma da mu da ne ba me wando gidan su ga na kallon gidan mai wando gurin gidan abokina ainihin dai in na so in gane fadan gane dunna wani ye ba ku bari in yi guda